له فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkan mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz kina gurgu mari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Litinin 20 ga watan Ramadan shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 9 ga watan uku miladiya ta 2026 majalisinmu na tafsirin alkur'ani mai girma wadda kuma idan ba a manta ba jiya cikin taimakon Allah mun fara fassara aya ta 178 cikin suratul baqara bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون Allah madaukin sarki yace walakum fil qisasi hayatun Allah yace kuma a cikin qisasi akwai tsare rayuka gare ku ya ulil albab Allah yace ya kuma abota hankula la'allakum tattaqun wa la'allakum ka samu taqwa anan Allah madaukin sarki bayan yayi magana akan abin da ya farlanta mana na qisasi tsakankaninmu idan an samu hatsari na da gangan ko da ganganci wani ya kashe wani Allah madaukin sarki sai ya ce idan namiji ne ya kashe namiji yana da da Allah ya ce a kashe da da sannan bawa ma idan ya kashe bawa Allah ya ce a kashe shi idan mace ta kashe mace Allah ya ce a kashe ta Allah ya ce amma kuma wadda aka musu kisa na dan uwansu suna da zaɓin su yafe idan sun yafe sai su karɓi diyya wannan zaɓi ne a wajen su wadda aka musu kisan dan uwansu to sai Allah madaukin sarki ya ce idan wadda ya yafe kisan da aka wa dan uwan shi yanzu ba kisa zai yi ba ko ba kashin shi dan uwa alƙali zai yi ba in zai karɓi diyya Allah ya ce fattibawan bil ma'ruf ya bibi wannan diyyar da zai karɓa din ta hanyar da ta dace kenan kada ya musguna masa kada ya tsananta mishi kada ya takura shi kada ya ki masa alfarma to shi ma kuma wanda zai bayar din wa adamu ilaihi bi ihsan Allah ya ce ya bayar bisa kyautatawa kenan kada idan aka jinkirta masa lokaci yayi ya ki bayarwa ko ya samu ya hana ko ya ta rigima da shi kan wannan Allah madaukin sarki sai ya ce to wannan rangwame ne a gare mu kai da muka faɗa Yahud da Nasara ba su da wannan rangwamen al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka samu wannan rangwamen da aka cikin al'amarin idan mutum ya kashe wani a kashe shi Allah ya ce ya tsara hakan idan ya zama muna da rayuwa tsararra ta yadda wani ba zai ke garajen kashe wanda gangan wani ba zai ke ganganci ya ce barin kashe ka dan ya kashe banza ba al-Qurtubi a cikin tafsirin sa al-Jami' da Ahkamil Qur'an juz'i na 2 shafi na 218 yace an samu kusan haduwan maganganun malamai gaba daya cewa idan mutum ya kashe maka ɗan uwa ko ya kashe ma ɗa ko ya kashe ma wadda kake jibintar lamarinsa a asali ayar Allah madaukin sarki cewa yayi ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla ya kun da kuka yi imani an farlanta muku qisasi cikin ƴan uwanku da ake kashewa a zahirin ayar kamar zaka fahimci Allah madaukin sarki na cewa idan an kashe mu ɗan uwa in kashe wanda ya kashe mu ɗan uwa ne kai ma idan an kashe ma dan uwa ka kashe wanda ya kashe ma dan uwa ne ko mu dangi mu haɗu mu kashe wanda ya kashe ma dan uwa kamar zahirin ayar haka yake nawa al-Qurtubi sai ya ce amma abin da aka samu ittifaqin malamai akai shine idan aka samu kisa ya faru tsakanin wani da wani da ko bawa da bawa ko mace da mace ko da bawa ko bawa da da ko namiji da mace ko mace da namiji farko abin da ya kamata a yi shine a yi bincike farko bincike za a yi tukunna ba daga an zo an ce wane ne ya kisan wane ne ya kisan sai a ce to a kamo shi a kai shi a'a alkali tukunna zai yi bincike thoroughly
saboda kada ya je ya ɗaura wa wani laifin da ba shi ya yi ba, ya bi hanyoyin da ya kamata ya bi. Hanya ta farko ana neman shaidu. Idan aka samu shaidu suka tabbatar da cewa wani shi ya kashe wani, me yasa kuka faɗa? In ma a samu gani da ido, ce mun gani da idan mu haka ya faru. Idan har abin da alƙali ya ji ya gamsu da shi bisa shaidu aka samu mutum 1, 2, 3, alƙali na iya wanzar da hukuncin kisa ga wannan. Ko kuma a samu itirafi, kenan shi wanda ya laifin ya zo ya ce ni nayi. Yanzu wannan kaga shi ma nan malamai suna cewa ba daga mutum ya ce shi yayi kisa ya itirafi sai a ce to shikenan a kamo shi a kashe shi. A'a, shi ma alƙali zai ba shi lokaci, kai ni nayi. Me yasa kai? Ce kawai alƙali ce ku je ku ajiye shi tukunna. Can wani lokaci mai tsawo alƙali sai ce a kawo shi. An kawo shi ce ya maganar kisa kai ce ni nayi. To me yasa ka kashe shi? Alƙali kawai haka kawai shi nake ji. Sai ce a mai da shi a ƙara rufe shi. Wani idan yana da wata matsala a rayuwa, duniyar ta fita a ransa, so yake dama wani ɗauki nauyin kashe shi. Idan ana neman wani wanda za a kashe sai ka kashe ce shi yana a kashe shi. To alƙali sai ba shi lokaci, a ba shi dama wadda wala Allah zai iya canza tunani. Amma idan aka ɗauki lokaci da aka yana cewa shine ko kuma bayan nan dama an samu shaidu, to daga nan ne a iya wanzar da hukunci. To da haka idan alƙali ya tabbatar ta hanyar shaidu da iƙrari, alƙali sai ya zattar da hukuncin kisan. To anan ne malamai suka ce ana da zaɓi guda biyu, ko dai shi alƙalin ya sa wadda shari'a ta ajiye aikin su kenan idan an samu mai laifi a masa hukunci, in kisa ne dama ga wani aikin shi kashe wadda suka yi laifi a kotu, alƙali ya ce to wani je ka kashe shi. Ko kuma dan su auliya'ud dam su huce, waliyan jinin dan su huce su tabbatar da an kashe wanda ya kashe musu dan uwa, alƙali sai ce to gashi nan an ba ku bisa hukuncin kotu da umarnin kotu a waje kaza, ƙarƙashin kulawar kotu da ƙarƙashin kulawar hukumar abin nan musulunci, ƙarƙashin kulawar gwamnati, za ku kashe shi rana kaza ƙarfe kaza. Wannan ana yi ne saboda idan an yi haka su auliya'ud dam masu jinin za su sun huce, saboda an ba su dama sun kashe wanda ya kashe musu dan uwa. Amma idan ba su aka ba wa ba wanda ya kashe, har yanzu za su na jin abin a ransu cewa ba su huce ba. An gane? Da haka duk wanda alƙali yake ganin zai fi zama maslaha idan yayi babu laifi, amma ba wai daga an ga wani ya kashe wani da gangan mu ma sai mu ce dan uwan mu ne mu zo mu kashe shi, idan hukunci ya zo mu ma za a hukunta mu. Mas'ala ta gaba, idan baba ya kashe ɗan shi da gangan, kaman baba ne ya kama ɗan shi ya kwantar, ya sa wuƙa ya yanka ɗan, ko ya sa ɗan a cikin ɗaki ya kulle shi hana shi abinci har ɗan ya mutu, shi za a kashe ɗan saboda ya kashe, za a kashe baba saboda ya kashe ɗan shi da gangan, ko shi ba za a kashe shi ba? An fahimta? Wannan mas'alar malamai sun mata fassara guda biyu, suka ce ya danganta. Idan har baban an yi bincike an gane cewa ganganci ne ya yi zunzurutu, tsantsan ganganci ne sa ya kashe ɗan, kamar abin da muka faɗa, ya kwantar da ɗan ya yanka shi, ko ya kulla ɗan a ɗaki hana shi abinci har ya mutu. Malamai sun rabu gida biyu kan wannan, wasu suka ce za a kashe shi, wasu suka ce ba za a kashe shi ba. To amma idan har baban a babin ta'adib ne, sai zan a babin ladabtarwa ne sai zo da kuskure yaron ya mutu, to anan kuma an samu kusan ittifaƙin malamai cewa ba za a kashe baban ba. Baba ne yaro ya laifi, yana masa horo, yana masa dukan da bai saba wa shari'a ba, kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai halatta ayi bulala a babin ladabtarwa sama da bulala 10 ba, sai a haddi min hududillah. To baban yawa yaron bulala 7 kuma ya masa bulala 8, tsautsayi sai zo yaron sai ya mutu, ya dake shi da duruna ko da abin da bai kamata ya kisa ba, ko baban ya fusata sai dauki wani abu sai ya wurgi yaron da shi, sai ya zo da ajali yaron sai ya mutu. Anan an samu ittifaƙin malamai cewa ba za a kashe baban ba, amma kuma zai biya diyya. Idan ya biya diyya, shi uban kuma baya cikin wadda za a raba gadon wannan kuɗin diyyar da shi. Idan yaron ya mutu ya bar wasu ababen daban, muƙaddara dama mamar yaron ta rasu, ita kuma mamar tana da gidan gadonta na iyayenta da ta gado, to da ta rasu yaron ya gaji gida ɗaya a cikin gadon mamarsa, ya sai baban ya biya diyya. A kuɗin diyyar da za a raba
na magadan yaron, kaga kenan akwai maganan ƴan uwansa tunda mama shi da mata riga ta mutu da baban, to yanzu baban baya cikin diyya amma yana cikin sauran dukiyar yaron da ya mutu ya bari. Alai Usman Fanima, to da haka amma idan da kuskure ne suka ce babu maganan kisa zai biya diyya, duk da akwai sauran malamai da suke ganin cewa ko da ma da ganganci baba ya kashe ɗa ba za a kashe shi ba. An gane malamai suna cewa idan har kamar Imam Malik ibn Anas yana cewa idan baba ya ɗauki makami kamar takobi ko wuka ko adda sai ya wurgi ɗan shi da shi sai ya kashe shi, wannan kaga abin da ya wurge shi da shi ai zai yi kisa ai. Takobi adda za ta yi kisa ai. Imam Malik an samu ruwaya guda biyu daga wajen shi, a wani wajen ya ce za a kashe shi, wani wajen ya ce za a gallaza masa diyya. Wai malaman da suke ganin cewa idan uba ya kashe ɗansa ko da ganganci ne babu kisa sai dai biya diyya, suna da ruwayar Umar dan Khattab ta inganta, tana cikin Jami'ar Tirmidhi hadisi na 1400 cif, tana cikin Sahih Ibn Majah hadisi na 1662. Umar yake cewa sai mutu Rasulullahi ya qul, Umar yace naji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa la yuqadul walidu bil waladi, ba a yin daukan fansa tsakanin uba dan ya kashe ɗansa. Kenan idan baba ya kashe ɗa ba a kashe baba dan ya kashe ɗa. Wannan hadisin kuma ya inganta. To wannan yasa malaman da suke ganin cewa idan baba ya kashe ɗan shi ba a kashe, wannan hadisin shine hujjar su. An gane? Ibn al-Arabi al-Maliki mai littafin Ahkamul Qur'an yace naji babban malamin Fakhruddin Shami yana cewa ba a kashe baba dan ya kashe ɗansa, ba a kashewa. Aka ce me yasa? Yace saboda ai baban shine sababin zuwan ɗan duniya, to ya za yi sababin zuwan ɗan shi duniya kuma ɗan yayi sababin mutuwar baban? Yace to ba za a kashe shi ba tunda shine sababinsa, amma kuma idan ɗan ne ya kashe baban to za a kashe ɗa dan ya kashe ubansa, dan kaga ba shi sanadiyar zuwan uban shi ba, ko uban ne ya sanadiyar zuwansa. Wannan shine fatawar Fakhruddin Ash-Shami. Amma kuma fa akwai wata ka'ida da malamai suke da wadda suke ganin cewa idan baba ya kashe ɗa da gangan za a kashe shi. Suka ce yanzu ku da kuke cewa ba za a kashe baban ba, idan yanzu baba ya yi zina da yarsa ta cikinsa, baba ya yi zina da yarsa ta cikinsa, wannan an samu ittifaƙin malamai ba wadda ma yake ja cewa za a wa baban haddi. Haddin kuma shine a jefe shi har ya mutu. Za a jefe baban har ya mutu, da kaga ai bai haifo yarinya ba sai dai a uwarta. Kenan kaga baban mai aure ne, kenan ya haifo yarinya da ya taɓa yin aure, shi kuma dama dattijon ya taɓa yin aure, jefe shi ake har ya mutu. To an samu ittifaƙin malamai cewa idan baba yayi zina da yarsa, aka tabbatar da yayi zina da yar, za a jefe shi ne har ya mutu. To me ya bambanta baba yayi zina da yarinya an jefe shi ya mutu da baban da ya kashe dan shi dan an ce shi ma a kashe? Me bambanci? Babu. Har ma malaman da suke da fahimta suke cewa ai dukkan su biyu ma'asiya suka yi. Baban da ya zina da yarsa ma'asiya yayi, aka kashe dan yayi ma'asiya. Baban da ya kashe ɗansa shi ma ma'asiya yayi, da haka dan an kashe yayi ma'asiya daidai da wancan aikin. An fahimci karatun? Da haka kenan ana kashe baba dan ya kashe ɗansa. Maganin kisan ɗa idan ya kashe babansa an samu ittifaki tsakanin aibatul mazahib guda uku. Malik ya ce za a kashe ɗa in ya kashe babansa, haka na Imam Shafi'i, haka na Imam Ahmad, duk sun tafi akan cewa za a kashe yaro idan har ya kuskure kashe babansa. Idan baban yana da dukiya, yaron ya kashe baban saboda ya gaji dukiyar baban, abu na farko shine za a kashe yaron, kuma sannan za a haramta masa cin dukiyar baban. Idan aka ce za a haramta, dama ya kashe shi za a yi. To yanzu kaga wadda za su gaji shi wannan yaron, ba za a raba gadon baban da shi wannan yaron, ballantana su gaji gadon baban ta wajen wannan yaron, sai dai abin da ya rage na abin da ya mallaka duniya kafin ya kashe baban shi za a raba magadan shi su gada. Allah ya sa mun gane. Matsala ta gaba. A ƙa'idar musulunci idan aka samu haɗaka, tarayyar mutane suka taru suka kashe mutum ɗaya, misali taron mu a masallacin nan sai muka yi wa Malam Yahaya taron dangi mu kashe shi. A musulunci ba wai mutum ɗaya za a kashe wanda ya dukan ƙarshe din numfashi ba, ba wanda ya ɗauko ƙarfe ya buga za a kashe, a dukkan mu za a kashe, ko da ko mutumin baya bai samu taɓa jikin Malam Yahayan ba,
yana da ta kawo hannu shi wasu ma yake samu dukan shi ma wasu yake samu bai samu shi mutumin ba in an tashi duka za a haɗa mu wani hukunci tare yace ka'idar musulunci kuma za mu ji kimar da yasa malamai suka faɗi haka. Akwai hadisin da ke cikin sahih bukhari hadisi na 1896 Abdullahi dan Umar yace anna gulaman qutila ghilatan, akwai wani bawa ba ma da bane, bawa ne aka kashe shi kisan gila, kuma abin da ake ce kisan gilla kenan. Kisan gilla shine kisan da aka kashe mutum ba bisa ka'ida ba, bai laifin da ya cancanta a kashe shi ba, aka ketare haddi aka ci zarafin shi aka kashe shi babu haddi na shari'a a kansa. Faqala Umar, wannan abin ya faru ne a garin Sana'a, sai na Umar sai ya ce la wishtaraka fiha ahlus Sana'a laqataltuhum. Umar dan Khattab yace da wallahi mutanen Sana'a gaba ɗayansu sun taru wajen kashe wannan bawan ko wannan yaron. Umar dan Khattab ya ce na rantsi da duk mutanen Sana'a wallahi sai na je na kashe su, ba mutum ɗaya da zan bari ya fita. Ko da wani kuwa tsayawa ya alayi yana duba kar jami'an tsaro su kawai shi wannan leƙawa dubawa yake fakar a zo, masu kisan suna nishi yana bakin layi yana duba ba matsala ba masu zuwa da wanda yake bakin dogo da yanda yake ƙarshen kwalta da duk masu tsaro da masu waya da wanda suke bakin hanya duk dai communication ɗaya ake yi, duka za a haɗa su a kai don sun ba da gudunmawa wajen yin kisan. An gane? Mughira bin Hakim ya rawaito magana daga babansa Hakim ibn Hizam yace akwai wasu mutane guda 4 da suka kashe wani yaro, ba ma baligi bane, yaro ne fa. Mutane guda 4 suka taru suka kashe yaro daya. Umar dan Khattab yace a tattaro mutane guda 4 gaba daya aka kawo su gaban su, ce kai ma kana ciki, kai ma kana ciki kware da gaske, kai ma kana ciki, su nawa ne su? Na'am, baka ciki? Umar dan Khattab ya tara mutum 4 sai ya ce to duka a kashe su, kuma yaro ɗaya suka kashe, yaro fa kwaya ɗaya, duka sai na Umar sai aka kashe su gaba ɗaya. Akwai riwayar da ke cikin Daraqutni daga Abdullahi bin Qais bin Tha'laba yace akwai wani mutumi, shi mutumin lokacin da yake raye an san shi da ƙwararre ne wajen iya kokuwa. Idan aka zo wato time lokaci na wato competition ɗin kokuwa, fita yake yi sati yana bin gari wajen harka kokuwa, yana kada mutane ana bashi lambar yabo. To wata rana wannan mutumin ya fita yi sati guda baya nan, ya je wannan garin ya yi wasan kokuwa ya yi winning, ya yi can gari wasan kokuwa ya yi winning. To yana da wata baiwa da ya bari a garinsu, ya gama yawon shi sati guda ya dawo garinsu sai ya tarar da wasu mutane guda 7 maza a zaune da wannan baiwar tashi suna shan giya. Da ta tabbatar da ubangidanta ya ganta da maza, sai ta ce kun ja mun matsala, ga ubangida zai hukunta ni, me ya kamata yi? Sai suka haɗa baki da ita matar da su wayannan maza guda 7, sai aka ce to mazan su kashe mutumin. Ita matan na zaune a teburin shan giyar, maza guda 7 suka tashi suka kashe wannan mutum. Haka tana zaune ai, amma dai mitin ɗin kashe wannan mutumin da bakinta. Shikenan an gama kisa, labari sai ya je wajen gwamnan garin da abin ya faru, sai ya rubuto sayyidina Umar cewa ga fa abin da ya faru a gari na, kuma mun yi bincike mun tabbatar da mazan ne suka yi kisan, amma matar ce baiwar, amma da haɗin bakinta duka aka, amma ba sa hannu ba. Sayyidina Umar ya ce gaba ɗayansu a tsaye da su a fille wuyansu har da matar. Akwai hannunta mai sunan hannu a cikin kisan, amma dai ka ga mitin da aka yi na yanke shawaran a yi kisan da yaddanta da amincewa ta, da aka dire ki da ta yi kisa. Da aka shi a ƙa'idar musulunci ko da ba a samu bashara, ba a samu kai tsaye hannunka yana cikin kisan ba, in dai da gudunmawarka a musulunci sunanka ka yi kisa kawai. An fahimce ni? Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, ya rawaito hadisi cikin Muwatta daga Amir bin Rabi'a. Yace kuntu Ibn al-Khattab, yace wata rana na kasance na wajen Sayyidina Umar bi tariqi Makkah, a hanyar tafiya garin Makka. Sai Sayyidina Umar ya tsuguna kashin wata itaciya. Wannan kuma wata sabon mas'ala ce nake so in kawo, shine da Allah ya madaukin sarki yake cewa wal juruha qisas wa katabna alaihi fiha anna an-nafsa bin nafsi, can sai Allah ya ce wal juruha qisas. Akwai abin da ake cewa alqawat. Qawat shine
ka wa mutum abu ya rama shi ma yana daga cikin qisasi wala kun fil qisasi hayat Allah ya ce cikin qisasi fa kuna da tsari ma rayuwarku duk abin da aka maka a musulunci in dai an taba jikinka to a kaidar musulunci kana da dama ka ce zan rama wanda kana da yanci ka ce zan rama mutum ne ya mare kana dama ka ce tsaya in rama alƙalin ya ce to ba za a baka 50,000 ba ka ce a alƙali marin zan rama alƙali bai da hurumi ya ce dole sai ka yi 50,000 marin za ka rama in wani ya kututture ma kutufo shi tsaya ramawa zan yi da haka duk abin da mutum ya maka a musulunci kana da dama ka ɗauki fansa ka rama amince ni yana daga cikin shi ma kisasi Amir bin Rabi'a ya ce muna tafiya wata da sayyidina Umar kan hanya da kuma dan Khattab sai aka ga yayi sauri ya je kashin wata itaciya ya tsugunna ya fara fitsari sayyidina Umar ke da wuya sai wani mutum ya kwada wa sayyidina Umar kira sayyidina Umar bai gama fitsarin ba mutum ya dinga kwala masa kira sai ya fusatar da sayyidina Umar to ka san dama sayyidina Umar mutum ne mai zafin zuciya da ya taho kawai sai ya dauki sanda kusan dama kullu sai ya tafiya da kwagirin sa ya dauki sanda sai ya muka mutumin can kuma sai sayyidina Umar ya ce sai mutum ya ce kai ajjalta alai ya ce ya Umar kai gaggawan duka na kawai daga maganan kiran sunan ka tsugun na fitsari baka san me yasa na kira ka wani abu ne emergency to kuma ka hura mun wuta da Allah sai na Umar ya fahimci maganar da mutum yayi gaskiya ne cewa yayi gaggawan dukansa kawai dan ya matsa masa da kira Umar da fadahu durra sai na Umar sai ya ce rike sandar sai mutum ya rike sai ya ce karama sai mutum ya ce a ba zan rama ba to shi sai na Umar ya gane idan mutum ya kiramawa aka je lahira Allah ne zai rama masa shi dan Allah ka taimake ni karama sai ce a ba zai rama ba sai mutum ya ce ya Umar na yafe maka sai shi to yanzu ne da hankali na ya kwanta akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam aiki Anas dan Malik tun safe Anas ya bar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yana tafi akan hanya sai ga yara gilman suna wasa ka abinka da yaro kawai Anas sai kama wasa da yara bai tun Annabi ya aike shi ba sai da yamma Annabi yana ta jiran Anas ya kama masa aiki tun safe can sai ya zo manzala a sallar la'asar yana asuwaki sai ga Anas ya shigo manzala sai ce ral qisas la darabtuka bi hada siwak yace ya kai Anas ba dan kisasi da zai a lahira ba wallahi da sai na bige ka da wannan asuwakin da nake goge baki na asuwaki da Annabi ke goge baki ya gagara dukan Anas saboda yana gudun kar ya buga wa Anas asuwakin aje lahira Allah ya rama wa Anas sayyidina Umar akwai lokacin da wani sarki ya daki fadansa da kamar da yake cikin manaqib Umar tafai da yawa al-istiab an gane duk da fansira sun kawo manaqib Umar suna kawo kissan nan Umar dan Khattab yana da akwai sarki da ya musulunta a can wata ƙasa cikin ƙasashen yammacin ko gabashin Madina dama asalin shi Kirista ne sai ya musulunta da ya musulunta sai sun saba a lokacin mulkin su na Kiristanci suna wa mabiyansu duka yadda suka dama sai dauka musuluncin mu haka ne yasa sanda ya zani wani talakansa talaka kuwa ya tattake zo har Madina kawo ƙara wajen sayyidina Umar ya ce kwantar da hankalinka za mu haɗa shi aikin hajji bana zan rama ma an zo cikin haram a jikin ɗakin Ka'aba sai ga sarki ga Umar ga talaka sai sayyidina Umar ya ce wa sarkin ka gane wannan mutum sarkin ya ce kwarai na gane shi talaka na ne sai ce kwarai talakanka ne ko ka san wani abu ya gudana tsakaninka da shi kafin zuwan ka aikin hajji nan sai ce kwarai na da kishi ne da sanda da bulala sai na war ko me maka ka da kishi ya ce ah talaka na ya Umar in zan da kishi sai da dalili sai ce a musulunci sai da dalili a addinin ku na da ne babu dalili ake amma a musulunci sai da dalili sai na Umar ya ce to tunda ka tabbatar bi malafi ka da kishi ba kamar yadda ya faɗa shi ma bi malafi ba ka da kishi ina baka daga nan zuwa gobe mu fito sallah asbahi a nan bakin ɗakin Allah mai alfarma wallahi tsakanin biyu ɗaya sai ya faru ko dai ka nemi ya yafe ma ka bashi haƙuri ya yafe ma ko kuma wallahi gobe da asuba wallahi in rama masa kuma idan zan rama masa shi zan ba wa bulalan ya dake ka dan shi kada ka ba ni kada ka ba wannan sarkin ya tsaya ya kwana bai bacci ba kuma ya san Umar zai aikata dab asbahi kaman karfi 3 na dare sai ta da fadawansa da mutane shi da suka zo aikin hajjin gaba daya yace mu bar garin Makka
ya sa a gaba suka bar garin Makka, da ya bar garin kuma garin shi kuma ya kuma kiristancin sa. Sai na Umar ya ce sai dai in haka, amma wallahi matakai na musulunci ya ce wallahi sai na rama a talakan nan. Sai na Abubakar Siddiq kamar da yake cikin Tufatul Hawazi shayin Jami'ar Tirmidhi Mubarak Furi, yace akwai ran da sayyidina Abubakar Siddiq tsautsayi yasa ya fusata suna magana da wani sai ya mare shi, kawai sai Abubakar sai hankalin shi tashi, yace wa mutum ya rike hannun mutumin, yace dan girman Allah ka taimake ni karama, dan idan ba karama ba ubangiji ya rama maka alahira, dan Allah ka taimake ni karama. Da kyarfa mutum yace wallahi Abubakar na yafe maka, sannan hankalin Abubakar Siddiq ya kwanta. Sai na Ali bin Abi Talib wata rana shi ma yana zaune a fada akan kujerar sarauta, kawai sai wani mutumi ya zo sai mai rada a kunne, da ya masa rada sai ya kira mai duka sai ya ce ka je ka zane min wani bulala 3. Shi mai dukan sai bai ji magana 3 ba, sai ya ji masa bulala sama da 3. Da ya dawo sai na Ali ya ce bulala nawa ka masa, sai ce na mai 6, sai ce 3 na ce fa, dan ka'idar laifin da yafi bulala 3 ne. Sai Umar Ali bin Abi Talib ya kira mutum da aka bulala shi da sai ya ce a bashi bulalan, ya ce ka rama 3 a kaina dan ni na faɗa masa bai ji ba ya ma 6, dan kar in ji ubangiji ya mun 3 rama 3 a kaina. Irin gwamnoninmu da sarakunanmu ba? Alo Usman? Ya rabbal alamin. Shi yasa wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan bima kanu, mu ma ba na kirki bane. Shi yasa idan muna so ubangiji ya bamu sarakuna da wakilai irin sayyidina Umar, sayyidina Uthman, to ma sai mu zan irin wanda sayyidina Umar, sayyidina Uthman suke wakilta. To shine sai sayyidina Umar ya ce, sai mutum ya ce ya yafe. Shuraihul Qadi muna jin labarin sa ba? Shuraihul Qadi tabi'i ne wadda sayyidina Umar ya bashi alƙalanci saboda ƙwarewarsa da sanin hukunce-hukunce. An taɓa kawo masa wani mutumi ya maru wani, sai ya ce tsaya, me ya maka? Sai ya ce mari. Ya yi bincike tabbatar da shi wanda ya yi mari, sai ya ce sauƙi hannunka ba shi fuska, rama. Ya rama. Sai ya ce wallahi da aka kawo kes gabana, in wani ya maru wani wallahi sai na sa ya rama, idan wani ya yagun wani alhumush, in wani ya yagun wani ya ce wallahi sai na sa ya rama. ƙa'idar kenan, an gane? Walakun fil qisasi hayat. In ka san kai yaguni mutum za a sa ya rama, za ka yagune shi? Ba za ka. In ka mare mutum za a sa ya rama, za ka mare shi? Ba za ka mare shi ba yi. Al-Layth ibn Sa'ad da ibn Ishaq da ibn al-Qasim duka suna cewa idan mutum ya ɗauki bulala ya daki mutum, suka ce za a ba shi bulalan ne, ita wannan bula ita za a ba shi ya rama. Amma idan mutum ya mari mutum a ido, su suna da fahimtar cewa ba za a ce ya rama marin a ido ba, saboda tsautsayin kare je shi garin masa ma da ido tsayayen masa ido. Wannan shine fahimtar su. To amma Imam Malik ibn Anas yace la qawada fil laqma, yace babu daukar ramuwa a mari a ido. Shi Imam Malik ya ma fada da magana, yace duk mari idan an yi, yace ba a ramuwa, sai dai alƙali ya ce to me ka masa? Shi marin sa nayi. Alƙali sai ya ce to me yasa ka mare shi? Wala alƙali muna magana ne kawai ya harare ni. To kai ba kai na aika da ya karama ko waje zawo sayyatin ya harare ka sai ka harare shi, ka dauki hannu ka dake shi, ba shi 300 na marin da ka masa. Shi kenan. To amma idan shi wanda aka mara ya ce shi bai bukatar 300, mutane suna kallo ya mare ni da ƴaƴana da jikokina anguwa bakin wajen ɗiba ruwa mun tare ya mare ni, alƙali abin da ake bukata shi da safe bakin dam din na cika, a bari mu ma mu je wajen mutane sun taru, in yi kuwa in tada hayaniya mutane su tare rama. To dole haka za a yi, sai haɗa ka da wakilin kotu sai a zo a yi mari. An fahimce ni? Imam Malik ibn Anas shi yana da fahimtar cewa duk da abin da Imam Malik ya ce shi yana da sabanin fahimta irin ta Shuraihul Qadi. Shuraihul Qadi yana ganin cewa za a rama ne da mari, za a rama da mari, yagu ne da yagu, naushi da naushi, komai aka yi ko irin shi za a rama. Amma shi Malik sai ya sha'a idan har ya zama ba a samu juruh ba, kada Allah ya kisha wal juruha qisas. Allah ya ce raunin nika ne ake yin auni a biya qisasi. In dai abin bai fitar da rauni ba, marin bai fasa fata ba,
naushin bai fasa jiki ba, kawai mari ne, duka ne, bai tada waje bai fasa fata ba, Imam Malik ya ce shi yana ga alƙali yayi kisasi a sawa wanda ya dukan kuɗi ya biya yafi. Yace saboda mutane karfin su ya bambanta, fushin su ya bambanta. Zaka iya samun yanzu mai rauni ne ya mari mai karfi, in aka ce ya rama, in zai masa mari irin wanda ya masa, zafin da shi wannan mai raunin zai ji yafi zafin da shi wancan mai karfin ya ji. To ta ina za a equivalating din, kaga equivalating zai bada wahala, ba za a yi balancing ba, a ce abin daidai da abin da yayi masa ba zai yi ba. To sai ya zama shi ma kuma yanzu ya zalunci wancan. To amma shi misali Isemi yana da fahimtar cewa dama za a iya samun haka, ai faman itada alaikum fatadu alaihi bi mithli ma atada alaikum, ai al-itida din shine marin, amma ya wuce kar ya wuce wannan wani abu ne da ba wanda isa ya daidai da masu Allah. Da haka kawai dai, amma a lokacin sai a kula, alƙali ya ja masa kunni, iya yadda ya daga hannu iya haka zaka daga, kada ka takarkara ka miƙe kai nishi kai tsalle, a'a kai da zai mari ka bai nishi yayi tsalle ba, kawai kuna tsaye ne ma fa, to kai ma kana ji zaka masa fa. Amma idan alƙali ya ga kai tsalle kai nishi har ka nada wando har ka ja da baya alƙali shi kai nan kotu kake nutsu da Allah, marin yayi maka sai alƙali haka yi mashi, to kai ma haka zaka masa, me ba za ka daga hannu, an gane. To amma Usaimi ya ce idan aka ɗauki duk wasu matakai na kada ya ƙetare iyaka, kada ya ta'addanci, kuma sai zama zafin da shi wannan ya ji ya fi zafin da wancan ya ji, ya ce wannan babu. Kuma yake cewa jin zafin ma wani abu da ai ba wanda isa ya faɗi wa ya fi jin zafi, dan kana iya marin mutum normal, kai kamar shi da ƙarfi, wanda kamar shi normal ya fi ka jin zafi, an gane. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ya dan faɗaɗa magana, yace shi yana ganin magana akan wai idan an mari mutum a ce wai ba za a rama da mari ba, sai dai a ce wai a yi kisasi a biya kuɗi, yace shi yana ga baya cikin wannan magana. Yace magana ce da ta saba wa ilimi, kuma ta saba wa abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ginu kai. Yace har khulafa'ur rashidun sun ginu kan idan an yi mari ana ramawa da mari ne, idan an yi duka ana dukawa da ana ramawa da duka ne, an gane. In dai bai fasa kashi ba, bai nuna fata fitar da jini ba kenan fa, an gane. Yace to haka kuma ya kamata a ginu, dan babu wanda ya kai sahabban manzon Allah musamman khulafa'ur rashidun sanin daidai. Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito hadisi da shi da Abu Huraira kamar da yake cikin Jami' Tirmidhi, hadisi na 1998, ya inganta yana cikin Sahih Jami' as-Saghir, hadisi na 7407. Yadhkurani an Rasulillah, duka su biyun sun bada labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ke cewa law anna ahlas sama'i wal ardi, manzon Allah ya ce wallahi da a ce tawagar sama da tawagar ƙasa ishtaraku fi dami mu'minin, za su yi tarayya wajen zubar da jinin mumini guda ɗaya. Allah ya ce manzala ya ce la kabbahumullahu fin nari, hadisin ya inganta. Manzala ya ce da gaba ɗayan su Allah sai ya kifa su cikin wuta. Kenan misali inda zai yi a ce a samu gudunmawar mala'iku da mutanen duniya gaba ɗaya su haɗu su yi tarayya wajen kashe mumini guda ɗaya, manzon Allah ya ce da mala'ikun da mutanen gaba ɗayan su ubangiji zai haɗa su ya kifa fuskar su cikin wutar jahannama. Wannan yake nuna maka kenan idan har aka yi tarayya wajen kashe mutum ɗaya, dukkan al'umman ne yake ɗaukar laifin kisan gaba ɗayansu ne. Sai sa manzo Allah dan yana maka girma abin ya hadda ma mala'iku. Al-Qurtubi yake cewa me yasa shari'ar musulunci ta tsara idan mutane sun yi tarayya wajen kashe mutum a kashe su duka, yace saboda a toshe kofar neman agaji. In ba ku manta ba, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awar shi tun ana garin Makka, mutanen garin Makka sun zo sun samu baban Ali bin Abi Talib, kenan Abi Talib, suka ce masa ka ba mu ɗanka Muhammadu mu kashe shi kowa ya huta. Yace a'a. Suka ce to za mu samo maka yaro kyakkyawa santalelan saurayi mai shekaru da diri irin na Muhammadu, sai mu baka, sai ka ba mu Muhammadu. Sai ce kun maida ni ba ni da hankali ne in ba da ɗana a kashe ni kuma haɗa ni ciyar da wani haɗa da wani katon ciyar da shi. Yanzu an kashe annabi an bashi wani, kaga an bashi dan da ba nashi ba, kuma haɗa shi ciyar da wani kato, kuma ai komai daren dadewa yaro san gidan ubansa ai. Yace wannan rashin hankali ne ai, ban yadda ba. To she da duk suka ba hanyoyin da za su bi, Abi Talib ya ki yadda, sai suka canza shawara. Suka ce to kun san me zamu yi? Ai kabilar manzon Allah Quraysh ba za ta yi yakan dukkan kabilun Larabawa ba. Kowace kabila ta kawo saurayi wato katan saurayi mutum guda. Wannan kabilar ta kawo, wannan kabilar ta kawo, wannan kabilar ta kawo, sai su tafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam,
su kowa da makami su mai duka a tare. Idan aka zo ana maganan waye kashe Muhammadu haka ba wanda ya ce shi kashe Muhammadu, dan a tare suka kai on ya ma sai ta go mutum 10 za su masa makami, za su zuba masa takuba a lokaci guda ya zuwa ya kashe annabi. Kaga abu na farko sai suka ce Qurayshawa ba za su yi yakar dukkan wannan kabilun duka wadan sun fi karfin su, kuma idan diya ne ba za ta ba kabilun duka wahalar biyan diya ba, kuma idan gaba ne ba za su yi gaba da dukkan Larabawa, da haka sai zama an huta da wannan. To kaga wannan case din tun akan annabi ya so ya faru, da musulunci ya zo sai ya toshe wannan kofar. Akwai wanda idan kana adawa da shi ko yana adawa da kai, to idan ya ga in ya kashe ka shi kadai za a kashe shi kadai, amma idan ya gayyato mutane za dukan ku za ku sha, to sai nemo hayan mutane su tare su kashe ka dan duka su sha. To sai musulunci ya ce to idan kun shigo dukan ma ba ku sha ba dan a hakura da kisan. Kaga wala kun fil qisasi Allah ya toshe kofar kisa. Akwai ruwayar da ke Bukhari daga Anas ibn Nadir, hadisi na 2703, tana ma cikin sahih Muslim hadisi na 1611, haka Abi Dawud hadisi na 1595. Anas ibn Nadir yace annar Rubayya wa hiya ibnatu Nadir. Rubayya ya ce ga Anas dan Malik, Anas ibn Nadir afwan, Anas ibn Nadir mun gane ya ce gare shi kasarat thaniyata jariyatan, wata rana suna rigima da wata kuyanga baiwa ba ma ya ba fa, sai ta karyawa wannan, sai ta mari wannan baiwar, marin take da wuya sai hakurin baiwar ya karye. Fa talabul irsh, sai su dangin Anas ibn Nadir sai suka nemi su biya diyan wannan hakorin da suka karya, kenan kada a karya hakorin Rubayya, an gane. Fa talabul afwa, suka nemi a musu afwa su biya diya. Fa abau, dangin ubannin ɗakin su wannan bai sai suka ce ba su yadda ba, sai dai a karya haƙorin yar Anas ibn Nadir. Fatawun nabiya, sai suka samu annabi sallallahu alaihi wasallam fa amaru bil qisas. Manzo Allah ya ce ba ku yadda ba, suka ce manzo Allah ba mai yadda ba, a karya haƙorinta. Manzo Allah sai ya ce a kawo ta ya karya haƙorinta. Fa qala Anas ibn Nadir, Anas sai yake ce a tuksaru thaniyatu Rubayya, yace ya manzon Allah yanzu haƙorin Rubayya za a karya? La tuksaru thaniyatuha. Sai Anas ibn Nadir ya ce wallahi ya manzan Allah ba za a karya haƙorinta ba. La wallazi ba ataka bil haqqi la tuksar saniyatuha. Anas ibn Nadir ya ce wallahi ya manzan Allah ina rantsuwa da wanda ya aiko ka, wallahi ba za a karya haƙorin yan uwata ba. Manzan Allah sai ya ce ya Anasu kitabullahi alqisas. Manzan Allah ya ce ya kai Anas ina maka magana, littafin Allah shine kisasi, in an karya haƙori a karya haƙori. Wasinna bisinni, ta karya haƙuri za a karya mata haƙuri. Kun kula da magana na jiya kenan, idan ɗa ya karya haƙorin bawa za a karya masa me haƙorinsa. Gashi nan wannan ta ya ce ta karya haƙorin baiwa, gashi annabi ya ce sai an karya. Kitabullahi alqisas, shi littafin Allah shine kisasi, yadda ta karya mata haƙori. Babu yanzu ba maganan baiwa da yake, ana maganan haƙori da haƙori ne. Allah ce as-sinna bisin. Faradiyal qaum wa afu, su wayannan mutanen da suka ga Anas ibn Nadir yayi rantsuwa, sai suka ce ya manzon Allah mun ga yadda hankalin Anas ya tashi, mun yi afuwa a ba mu diya kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli Anas sai ya ce inna min ibadillahi, manzon Allah sai ya ce daga cikin bayin Allah akwai bawan da mallau aqsama ala Allah da abarra, akwai bawa cikin bayin Allah da idan ya riga ya rantsuwa Allah ba zai bar shi kafara ba. A wata riwaya sai manzon Allah ya ce minhum Anas ibn Nadir, daga cikin su akwai Anas ibn Nadir, in yayi rantsuwa to Allah ba zai bari kafara ba saboda kusanci shi da ubangiji. Ya rantse ba za a karya haƙorin yassa ba, kuma Allah ya kubutar da shi ba karya haƙorin yattasa ba. A wata riwaya yake cewa faradiyal qaum wa qabilul irsh, mutanen suka yadda aka ba su diya. Akwai riwayar da ke Bukhari still hadisi 112, tana ma cikin sahih Muslim hadisi na 1355. Abi Huraira yake cewa anna Khuza'ata qatalu rajulan min Bani Layth. Kabilar Khuza'a sun kashe wani mutum dan kabilar Bani Layth ama fathi Makkata, a lokacin bude garin Makka, bi qatilin minhum qataluhu, saboda su Bani Layth sun kashe musu wani mutumi. Su ma Bani Layth sun kashe Khuza'a wani mutumi tun kafin a zo maganin fatu Makka, tun ana jahiliya. Da aka zo fatu Makka sai suka samu dama su karama. Fa ukhbira bidhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai ga ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fa ganan
kabilar Kuza'a sun kashe wani mutum dan kabilar Banu Lais tun a jahiliya kuma aka yi kesin kisan faraki barahilati ataki manzo Allah ya hauta guwarsa khadiban manzo Allah ya tara mutane fara khutba yace inna Allah bas ammaka talfila aw alqatla manzo Allah yace ubangiji fa ya katange fil giwaye da Abraha ya zo da su garin Makka Allah ya katange basu shigo ba Allah kuma ya katange zubar da jini a garin Makka wa sallallahu alaihim rasulullah amma ubangiji ya daura musu manzansa wal mu'minin kuma Allah ya ba mu'minai dama su bude garin Makka wannan manzo Allah yana ba mu labarin alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ne lokacin da Abrahatul Ashram ya zo yana so ya ruguza garin Makka saboda ya ga dukkan Laraba hankalinsu ya koma kan ɗakin Ka'aba a nan suke zuwa su aikin hajji irin nasu ma na wancan lokacin to shi sai kishi ya kwashe shi sarkin Ethiopia kishi ya kwashe shi sai gina Ka'aba a Habasha girmanta da fadinta da komanta irin Ka'abar garin Makka yayi harami yayi komai yayi Mina yayi Muzdalifa yayi rijiyar Zamzam to da rijiya yayi komai sai ya ce Larabawa kuma dole su daina aikin hajji a Makka su dinga zuwa Habasha suna yi sai suka ce su ba san wannan ba wannan sun san asalin tarihinsa tun daga annabi Ibrahim ne har zuwa kan annabi Ismail har zuwa kan iyaye da kakanni haka suke wannan bauta da haka ba su san wani wancan ba yayi suka yadda sai kishi ya kwashe shi tunda shi yana gadara yana da karfin soja sai shi to bari ya zo ya ruguza Ka'abar in ya ruguza ta kaga dole a batta a koma tashi ya taho ya tarar da kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib lokacin Abdul Muttalib yana da dan tumakinsa da awakinsa ana masa kiwo da ya hango ƙurar aka yace me yake faruwa sai aka ce ai gashi sai ya ce to ku dakata bari in je cikin garin Makka in kwashe kayana in kwashe dabbobi na in zo bakin gari sai ya ga Abraha da ya ganshi a waje sai ya ce kai wani irin mutum ne ya ga wa Abi Talib kenan Abdul Muttalib yace kai wani irin mutum ne nazo zan ruguza ɗakin bautanku in ruguza garinku in lalata gadararku kuma ka je ka ɗebo tumakinka da awakinka kenan tumakinka da awakinka ya fi ɗakin da kake gadara ɗakin Allahnku ne sai ce wannan tumaki da awakin nawa ne shi kuma ɗakin yana da ubangijin shi zai kare shi wa'annan ne zan kare su shi yasa ga na fito da su waje shi din idan ka shiga mai ɗakin zai kare ɗakinsa arni ya gaya wa arni amma da yake ka san wani arnan ya fi wani arnan ma hankali sai ya ƙi ganewa ya shiga yana matsa gaba kaɗan fa shine Allah madaukin sarki ya ce fa arsala alaihim tsairan babil Allah madaukin sarki ya aiko musu wasu tsuntsaye daga jahannama dauke da duwatsu daga wutar jahannama suna saukan musu duwatsun idan dutse sako tun daga kan soja dutsen kuma Ibn Kathir ya ce a hankali yake tafiya dutsi ne garwashin wuta ne in ya shiga kanka ba zai sauyi ba ai ya kamata ya huda ya wuce ba a'a ranka yana nan ranka bai fita ba kuma dutsen yana tafiya slow yana kona kai na huda kai na fafe kai na gasa kai na tafiya har ya huda ka ta dubrar kai sauka ya huda giwarka haka di ya kashe giwayen ya kashe sojojin Abraham ne ya samu dama ya juya shi ma yana tafiya can Allah ya jefa masa nasa akwai mutum daya da shi ya fara yiwa gaba ya riga ya samu daman shigowa harami shine kawai ya tsira sai ya ce to tunda ko ya ga ya shigo harami ya tsira ba zai fita ba dan ya sai na fita za su haɗu da nashi dutsen sai dai kwana 60 cikin harami ka san arni sai ce war haka Allah ya manta ran da ya fita yana fita bakin harami dutsen shi suka yi jamin shine last mutumin da ya mutu bayan 60 days shi ma dutsen shi yana jiran sai yana fitowa suka hadu shine manzo Allah yake cewa babu wanda Allah ya bashi dama ya ki garin Makka sai mu da Allah ya bamu dama manzo Allah ya ce ala wa innaha lam tahilla li ahadin qabli manzo Allah ya ce ubangiji bai halattar da yaki a garin Makka ga wani gabani na ba wa lam tahilla li ahadin ba'di kuma bayana ba a yadda wani yazo yaki a garin Makka ba ala manzo Allah ya ce ku saurara innaha halat li sa'atan min nahar manzo Allah ya ce ni ma an halatta min ne dan wani yankin yini dan kadan ba a bani dama da yawa ba ala wa innaha sa'ati hadi haram manzo Allah ya ce a yanzu ma Allah ya saukar da haramcin garin Makka kada a yaki la yuktala shauquha manzo Allah ya ce ba a ciran kayar garin Makka in ka kaya a garin Makka ba a ciranta zaka ce aka saka ci hakuri a'a in ka ciri kaya in kana aikin haji sai ka yanka dabba
haka kana kaninta ka batta, amma malamai suna gani idan ta zama mai cutarwa mai illa ya saboda cutarwa ta ana iya gyara ta. manzo Allah yake cewa sannan kuma wala yu'dadu shajaruha, sannan ba a tsinkan itacen garin Makka. Malamai mu'asirun suka ce ko fulawa da hukumar Makka ta dasa ba a yadda ka zo cewa ka ce a wannan ba shukan Allah bane, shukan gwamnati ne. In ka cira ka ciri ka tsallaka dokan manzon Allah. Ko fulawa ba a tabawa. manzo Allah yake cewa wala taqadu saqidu hasan, nan ba a tsintuwa a garin Makka. Ta da za ka gane ɗan Najeriya rashin hankalinsa wai tafi garin Makka sana'an tsintuwa. Ba a tsintuwa a garin Makka, duk kuɗin da za ka gani a ƙasa wallahi ka bar shi. An taɓa bani labarin wani bawan Allah da suka zauna gida ɗaya da wata mata, wallahi ma da inuwa. Ta ce shi sana'a shi kenan duk shekara in ya dawo Najeriya multimiloniya ne. Aikin hajji kwanaki 4-5 na aikin hajjin nan shi kawai yawonsa shine tsintuwa. Zai je minti 30 zai dawo gida, wannan abin da ake sawa na NYSC. Me sunan shi bantan nan West Bank, zai ciko da kudin tsintuwa ya zo ya juye a gida ya bar masu hada mishi suna hadawa ya koma. Haka tun safe zai har yamma tai, haka a Mina, haka a Muzdalifa, haka a Arafat, haka a Dawafi. Shi sana'a shi kenan bai san bala'i yake ci ba. In ya gama an gama aikin haji sai da Najeriya sai kuma baɗi shekara ya samu abin da zai ci. Sabo ne. Manzo Allah ya ce a garin Makka ba a tsintuwa. Manzo Allah yake cewa illa limun shidin, sai dai ga wanda in ya dauka ciki ya zai. Da Allah jama'a wani nawayi in za ka yi ciki ka ɗauka, an ba ciki za ka yi ba wai ka ɗauka ka sa aljihu, ba Najeriya bane ba ta kauci. Faman qutila fa huwa bi khairin nazarain. manzo Allah ya ce duk wanda aka kashe masa dan uwa, anan aikin hajji manzo Allah ya faɗa ya ce duk wanda aka kashe dan uwa yana da zabi biyu, imma an yi oqal, manzo Allah ya ce ko dai ya a bashi diya, wa imma an yuqa da ahlul qatili, ko kuma su dangin wanda aka musu kisa a ba su wadda ya yi kisan su kashe shi. Mun faɗi cewa amma sai bayan alƙali ya gama bincike. Faƙala rajulun faja'a rajulun min ahli yaman, kawai sai ga wani mutumi cikin mutanen ƙasar Yaman ya ce uktub li ya rasulullah, ya ce ya manzo Allah wannan magana taka tana cike da tsada da ilimuka da kuma manufofi masu yawa, manzo Allah a rubuta min. Annabi sai ya ce uktubu li abi fulan, manzo Allah ya ce ku rubuta wani abu da na faɗa. faƙala rajul min quraish, can sai wani mutum qurayshawa ya ce ila izkira, sai ce ya manzo Allah banda ita can izkiri fa ya rasulullah fa inna naj'aluhu fi buyutina, manzo Allah muna ginin gida da shi, muna daben sama da shi, wa quburina kuma idan mun sa gawa muna rufawa a saman gawa mu lullube. Faƙala annabi sai ya ce ila izkiri, manzo Allah ya ce dokar ba ta kan izkiri saboda shi ana amfani da shi wajen gini da wajen binne gawa. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.